Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Said a cikin wannan channel ta DJ da Godiya TV. Yan uwa, kamar yadda na gaya muku, na zo mana da wasu sirrika uku a cikin WhatsApp wanda kowa zai ji daɗin haka insha Allah. To dan uwa, in yau ne farkon zuwanka cikin wannan channel tamu mai albarka, dan uwa zaka danna mana subscribing kamar haka, sai ka jira ƙararrawar sanarwa ta fito, sai ka taɓa ta, ka taɓa all. Da zaran an ɗaura sabon bidiyo kai tsaye zaka kalle shi cikin wayarka. To yan uwa, kamar yadda na gaya muku, za mu nuna muku sirrika uku a WhatsApp. Za mu shiga cikin bidiyon in don ku gane wa idonku. Dan uwa, kar ka manta, wannan bidiyon ya burge ka, zaka iya muna liking, sannan zaka iya muna sharing zuwa wasu kafafen yada labaru na social media. Za mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. Dan uwa, mun shiga WhatsApp kamar haka. Sirri na farko dan uwa, bari mu fara da message, direct message. Menene direct message dan uwa? Kamar da kake gani dan uwa, direct message wani sabon hanya ce ta taimakawa masu sorry yan uwa, wallahi mura ne ke damuna. Direct message kamar yadda kuke gani yan uwa, wata hanya ce ta sauƙaƙawa masu karɓan sabon namba na WhatsApp na mutum. To amfanin wannan ita ce, yanzu idan ka karɓi namban mutum ta wajen direct message, zaka shiga kawai ku fara chatting da kai da shi. Shine amfaninsa. Ba sai ka je ka saving din namban mutum fa tukunna sai ka zo kana refresh, kana searching, kana neman sa. To ina ne ake yin wannan direct messaging? Dan uwa, zaka zo wajen ɗigo ukun nan, gashi nan layi guda ukun nan a nan, da yake ni GB ne nake amfani da shi, GB WhatsApp. Ga inda aka ce message a number, kawai zaka shige shi kaman haka. Alin misali, yanzu a karɓar namban mutum, kawai sai ka shiga nan, sai ka ce ya bani namban WhatsApp naka mana. Kawai sai abin da zaka fara yi shine sai ka danna nan gurin, ka sa +234, sai ka sa namban wayan mutum banda ziron farko. Kawai sai ka fara 90 haka, alin misali wai, sai ka sa 55 haka, sai ka sa hakan nan. Kana danna message din nan, direct zai kai ka kan asalin WhatsApp nasa, kawai ku fara chatting da kai da shi. To kaga wannan hanya ce wanda za ta taimaka ma, ba sai ka je ka sha wahala ka yi saving ba. Sai kuma mu shiga hanya ta biyu dan uwa. Sai sirri na biyu yan uwa, kamar yadda na ce, to sirri na biyu dan bayani ne zamu yi akan wata manhaja. To ba wata manhaja bace, ita ce kamar yadda kuke gani yan uwa, za ku kalla mutane suna amfani da GB WhatsApp. To GB WhatsApp kuma mafi yawanci idan ka seta shi, kawai zaka zo ka same shi akan yana kulle laxing. To kuma dan uwa, matsalan kulle laxing dan uwa shine, idan dai har ka kulle laxing naka fa, ka sani ba kai ma ba za ka kalle na wani ba. To don haka, to me amfanin kulle shi? To kawai abinda za ka yi dan uwa, kawai ka shigo ka je ka bude shi. In kuma baka san laxing ba, ga yanda ake kulle laxing. Zaka zo nan gurin, gashi na wajen layi guda uku nan, kamar da na ga muku GB nake amfani da shi. To sai ka zo nan gurin, sai ka zo settings kamar haka, sai ka zo nan account, sai ka zo privacy. Gashi nan da kake ga inda aka rubuta laxing din nan, gashi nan idan ya nuna ma nobody, babu wanda ya sai kalli laxing naka. Amma so samu kawai ka bar shi a everyone. To idan ka bar shi a nan gurin, zaka kalli laxing din mutum, to shi ma zai kalli naka. Amma idan dai har ka kulle shi, ka sani ba zai ga naka ba, kai ma ba za ka gana shi ba, ko da shi ma bai sa kan nobody ba. To ka sani dan uwa. Sai abu na uku wanda zai yi matukar burge ku dan uwa, zaka sha mamaki. Mu shiga sirri na uku. Sirri na uku, wanda shine kusan ƙarshen wannan bidiyon. Sirri na uku salo ne na rubutu dan uwa, wanda ba kowa bane ya sani. To ya ake yin salon rubutu a cikin WhatsApp? Yanzu za mu shiga kai tsaye direct. Ga wani aboki na haka dan ta. To yanzu alal misali, ina so na mai irin rubutu na salo hakan nan. To yanzu alal misali, ina son dan faɗaɗa rubutu na ya dan yi faɗi hakan nan. Kamar da kuke gani, wani mun ce assalam. To kamar yadda kuke gani haka.
to bari in yi shi da salo hakan nan yanda kuke gani, sai na yi shi da ɗan wani salo hakan nan, sai in ce assalam, kamar haka yanda kuke gani. To kun kalla nan ya fito ya ɗan fi na saman nan faɗi. To ina son kuma in ɗan yi wani designing hakan nan na daban kuma haka, sai kawai sai na taɓa wannan lashin haka kamar yadda kuke gani hakan nan, sai na ɗan taɓa shi shi ma da ɗan wani designing in ce assalam. To kamar yadda kuke gani, kuna ƙara sa wani flashin a gaba haka hakan nan, kaga rubutun ya wani karkace hakan nan. To yanzu mutum yana ganin irin wannan kana wani caccanja mai salon rubutu hakan nan, zai ce kai wannan sele ne ta wajen social media kai, amma wannan abun nashi yana burge ni, ya aka yi ma yake irin wannan abun, waye. To kaga abu ne wanda zai taimaka wa mutum matuƙa ta wajen burge jama'a. Duka ƙarshen wannan darasi na yau ɗan uwa. To idan wannan darasin ya burge ka ɗan uwa, kar ka manta ka taɓa mana liking, sannan kai sharing zuwa gun abokanka don su ma su gani su karu da wannan bidiyoyin, kuma hakan zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu ga yanda ake views na bidiyoyinmu. Hakan zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa muna siyan kayayyakin aiki manya. To ɗan uwa mun gode. Ga yanda ake liking, kawai kai tsaye ka zo kawai ka taɓa mana liking kamar haka, kamar yadda kuke gani. Sannan kuma kana neman wani ɗan ƙarin bayani, zaka iya zuwa nan gurin gashi nan sai ka taɓa mana comment, zaka iya yin comment haka kana neman wasu irin ƙarin bayani dai hakan nan, assalamu alaikum, ko kuma wani abu dai hakan nan, ku ɗan yi wani ƙarin bayani dai hakan nan da ya danganci dai abin da kuke buƙata. To mu kuma insha Allah ganin yanda kuka yi mana comment, to mu kuma mu ɗauki wannan text message naku sannan mu karanta, wannan kuma in zai yi mu ba ku amsa akan wannan tambayar taku. Duk tambayoyin da kuka yi za mu iya ba ku amsar su jama'a. Mun gode da kasancewa da tashar DJ da Godiya TV. Allah ya ƙara haɗa kanmu baki.